za a faɗa mashi sharaɗi. Za a karɓa saboda Allah, a rike saboda Allah, a ci gaba da yi, ba za a bari ba har abada. Ba za a haɗa ta da wata ɗariƙa ba, ba za a ziyarci wasu waliyai na cikin wata ɗariƙa ba. Za a kula da lazimi da wazifa da zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Wanda ya anshi wannan sharaɗi duka, za a ba shi ɗariƙar Tijjaniya ya niyya. Amin ya Maulana. Amin. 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 Alhamdulillah. Shehu ya ce ya ba ku ɗariƙar Tijjaniya.